shugaban ɗariƙar Kwankwasiya kuma jagora a jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula, injiniya sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na farin cikin gayyatar ka fatanin al'umma maza da mata musamman Kwankwasawa zuwa gagarumin taron kalankuwar mawaƙan Kwankwasiya wanda aka saba yi a kowace sallah a harabar gidan Kwankwasawa da ke Mila Road a jihar Kano, Najeriya. Za a yi baje kolin waƙoƙi na faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa tare da mawaƙanmu na gargajiya da ma na zamani. Manyan baƙi mai girma gwamnan Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam da shugaban majalisar jihar Kano da 'yan majalisu, sanatoci da 'yan majalisunmu na tarayya. Ranar taro Alhamis din nan mai zuwa ga sallah da misalin karfe 2 na rana zuwa karfe 6 na yamma. Wannan saƙon gayyata ne daga shugabancin mawallafan Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Malam Tijjani Gandu. Allah ya bada ikon halarta. Amin summa amin.